Ai ko na yi kuma na tsara. Ina sai ga kawo. Mutumi na likita. Wani ɗakinka mun duba ta ba wani abu da yake damunta. Na gane. An ba ka yanayin da ta dinga kula da ɗan da yake cikinta. Na gane. Da Allah a dinga sa mata net ma'ana maganin sauro. Na gane. Sannan kuma abincin da ta dinga ci a dinga samun fresh irin kayan itatuwa haka. Na gane. Sannan kuma da Allah a dinga kula da ita sosai amma ɗan cikinta lafiyarsa kalau. Yanzu dai ka tabbatar mun da lafiya ba matsala. Masha Allah ba To, wani ba matsala. Godiya nake likita. Na gode. Masha Allah. A tashi lafiya. Abokina, ka ce kai ma kana nan kenan. Da nan ya kai. Ya ina madadin taka? Ai wallahi abokina ban taɓa tunanin za ka ce mutunci ba wallahi. Dama na dan tsaya mana ai ban gama ba. Ban taɓa tunanin akan mace za ka ce mutunci. Ai ba cin mutunci bane. Akwai Kai na kuma ka san uzuri, ka san abin da yake. kuma yanzu ka dan na duba ce mu. Wai dan Allah za ka zo Ba da mutum Allah ba dai ba. Na kun ce ka ba. Ka yi hakuri to ka yi hakuri. Ai ba abun da ya ga ba abun da ya ga. Zo mu. Kai ma kana da. wani baka sha hannu da shi ba kawai. Ne shi ake wani kusa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka barka da aiki. Barka ne. Ya ayyuka. Allah alhamdulillah. Wallahi. Have a seat mana. Wai ina ne Mayya dan kin ganshi dan karami. likitan ne. Ya wani rataye abu kamar earpiece a wuya. In dai da wannan earpiece din zai gwada ni ba ka taka gwada. Ni wallahi ba zai taba ni ba. Wannan shine likita. Dole ka dinga maka irin wannan abubuwa. Zaman su masu ciki ya sun gaji haka ka fahimta? Amma ka yi haƙuri ya Allah ubangiji ya sauke ka lafiya. Gaskiya na ji daɗin da kai sauran fahimta ko da yake ku da kuke Idan ba ta ce ma ta sha wiwi ba a nan. wiwi. Wani kwanci da wata mata a ta kuma mijin sai da ka dinga cewa ta sha wiwi da kudin na ce su ba Allah to kudin ta kuma abin da cikin ya kama ta ke. Subhanallah. Ba su yi haƙuri. To ke ki zauna mana. Amma wani bugun haka yana mata ciwo ne. Gaskiya ba inda yake mata ciwo kawai abin da yake damun ta kenan. Da ta ce za ta ci wancan sai ta ce za ta ci wannan sai ta ce kaza za ta yi za a yi mata kaza a yi mata kaza. Shi ne ce to bara da ya wuce zo mu zo mu ranka. Amma wata ce ta ɗauki kunnen ka ba. Kunne na. A kiyaye ka wannan. Yanzu zan rubuta maka wasu magungunan da za ta sha. Okay. Har Allah ubangiji ya sauke ta lafiya insha Allah. Allah. Wai wani zai rubuta min magani. Har wani godiya kake? To ya ba za ku Wannan ne zai rubuta min magani? ki hakuri mana. Ni zai rubuta wa magani? Haka kuma magani sai ka sanya za ka yi da shi. Ai wannan saboda irin ta mata sai a hankali wallahi. Musamman aka ce sun ga wannan juna biyu. Haka yake ta fama ba. Sai haƙuri. Ya shi nan. Godiya nake ni. Ba damuwa. Sai an jawa. Gode, Allah ya sake ka. Yawa, sai ka ji ni. Ba damuwa. Yawa. Ikon Allah ni na gane ciki. Shi kenan? Bari mu